babu wani abu da kai za ka yi lissafi aka yi ka don shi. Wannan rayuwa da kake ciki kana jin zuwa shago da gona dalilin da ya sa aka ma koda kenan, aka maka hanta, aka maka wannan ido da tsadansa, jinka da tsadansa, bladanka da dukkan ababen nan, wannan amfanin su ka je shago ka dawo, aikinsu kenan. Yanzu zuwa shagon ya biya farashinsu. Ka je gona ka yi aiki ka dawo gida, ka shekara guda baka bar gari ba, kana kai kawo tsakanin gida da central market a tunaninka akan wannan ka zo duniya. Akan wannan aka maka ji da gani, akan wannan aka maka zuciyar da ta shekara sama da 40 tana bugawa. Akan ka je gun sana'anka kawai ka dawo gida ka kwanta ka tashi ka tafi.